kayan sallah yamma ta ba kayan sallah bana mata ba kayan sallah yamma ta ba kayan sallah bana mata ba ramadan basket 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 mun gode anti corona dan bana kin soke ramadan basket samari kowa ya huta bana da mun ba ramadan basket baba lockdown mun gode baba lockdown ah mun gode baba lockdown mun gode ma baba lockdown Ngodi sunzar ido kayan sallah sunzar ido kayan sallah sunzar ido kayan sallah ngodi